kwaban disuwar ba ni tambari na maza to yau za na mika sako na maru ai kiɗan fushi sai kangi zaki yana gaban bauna Fatima lokaci da zarar ya zo ai za ku gane zance na maru tamburan masoya zanai su ne farin cikin raina Fatima maru da Fatima ranar yau ta riga ta bullo maru sun wuce magauta dai su dinga yin kallo Fatima mun tsaya a taro yan fim gami da yan kwallo maru mun taho mu je mu magauta ku yi musu gwalo Fatima rabbana ka dafa mun yau zan yi baitukan nazo maru na dago batuna baitin a yanzu zan furzo Fatima ma'aru ka shaida yau ka zama na jangwarzo maru Fatima gwanarka taron ku yanzu ni na zo ina kiɗa ni ma Fatima rabbi yo salati kun manzo shugaban kowa haru ahali sahabbai kin sai masasawa Fatima rabbana ka karan rana amma ta gunsewa faru da san magauta dan na sani wawa ka bugan kiɗanka yau za na furta wake na Fatima a gurin masoya auta da Fatima suna maru ranar ku ta kamu ta zo yau wannan rana Fatima bugan kiɗa yan boy a yau za na furta zance na maru in na gan ku tare raina yana yi mun daɗi Fatima dagali na taron ku ni ma a yau ina kauri maru ko da ku na waka ai tambari ya zan faɗi maru na maka wake sam ni ba na gudun raddi kudu ka ganga yau Fatima ko da ban fada ba maru na yi da suna na maru wanda ba su son ku su ganka hauta na Fatima Allah bar ku tare ma haka take fata